Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da jama'a, barkanmu da saduwa a yau ranar Juma'a kamar yadda kuke gani. To insha Allah yau mun zo muku da wani abu kamar wannan. Mun zo muku da wani application da zai baka dama ka hada sticker ta WhatsApp. Za ka iya hada sticker ta WhatsApp ka tura da photonka ko kuma dai da suna. Kamar yadda kuke gani za mu shiga cikin application din namu kamar haka. Yawa kamar yadda kuke gani wannan shine application din namu, wannan mai suna sticker maker. Wannan shine application, zaka iya zuwa kai search na cikin Play Store sai ka sauke shi. Za mu shiga cikin application namu kamar yadda kuke gani. Idan ka sauke shi kun ga wasu stikoki ma da na hada da sunana da kuma dai gashi da yadda kuke gani gaba daya. To idan kai da haba ka bude application da haba yanzu ne ka fara bude shi, ba zai nuna ma wayannan ba. Kawai zaka ga wannan alamar plus din a wajen sai ka taba ta kamar haka. Zaka iya rubuta duk abun da kaga dama nan. In sunanka kake so ka rubuta, in ma menene ko da ma jagwalgwalo, bari mu gwada muku ma kawai da jagwalgwalo ku gani shi zai tafi ba da matsala. Kawai yana so da ayi rubutu a wajen karabar shi haka kawai. To zaka zo in ka gama rubuta abun da kake so anan sai ka zo nan inda aka rubuta create, da yake wayata faransai take ba mamaki wasu ba za su ne, amma din nan rubutun da yake ta gefen damanka wannan shi za ka taba, sai ka taba kamar yadda kuke gani. To kamar yadda kuke gani gashi sunan da ka rubuta nan ya fito da wajen alamar plus din nan. A duk abin da ka rubuta shi za ga ya fito ya zanna akan alamar foto da kuma sunan da ka rubuta a wajen gaba ɗaya guda biyu. Sai ka shiga cikin wannan wajen kamar haka. To zai gwada maka wa'annan fuskokin gaba ɗaya kamar yadda kuke gani, amma ku yi hakuri wajen nawa yana da hayaniya kadan bayan da na iya ne. To za ka shiga farko na wannan za ka shiga sai ka je ka ɗauko foton da kake so ka ɗora a cikin sticker. Kaga nan in kana so ka ɗauki foton kai tsaye, nan kuma za ka shiga cikin galerin ka, nan kuma file manager, duka dai gashi nan library da kuma test. To za ka shiga cikin nan wannan na biyun kana da foton yana nan a cikin wayar kake na already. Za ka shiga wannan na biyun inda aka rubuta ouvrir la galerie da faransai ne, wannan ban san bayan da za ku ce mishi da english, amma dai wannan na biyun da kuke gani shi za ku shiga. Za ka shiga kamar haka, zai gwada maka wajen foto da kuma galerinka, sai ka zaɓi inda kake so. In anan ne za ka shiga nan, in kuma anan ne kake so za ka shiga. In kuma baka da ma wannan gaba ɗaya kai tsaye zai kai ka cikin nan. Shikenan za ka taba a kan shi, zai kaka cikin fotunan ka kamar yadda kuke gani. Kamar yadda kuke gani wayannan duka, sai ka ɗauki foton da kake so. Za ka ɗauki foton da kake so, to mu bari mu gwada mu ɗauki wannan. Mu wani suna ne da muka haɗa shi, za mu ɗauki wannan. Kun ga kamar yadda kuke gani ga sunan namu ya fito a nan. Kamar yadda kuke gani wannan shine sunan namu da muka hada shi a cikin Pixlab. Cikin Pixlab muka hada shi. Ma wannan za mu gwada muku yadda za ku iya hada suna makamancin wannan. Amma dai yanzu bari mu gwada muku, ko da fotonka ne, idan ka ɗauko fotonka za ka ɗora shi a nan. Idan kana so ka yi wasu rubuce-rubuce a ciki ma za ka iya, za ka shiga nan yanzu nan. Za mu shiga nan, ka gani? Idan kana so za ka yi text, za ka ƙara wani rubutu a kai, sai ka shiga nan. Za ka iya rubuta salam. In kana da wasu rubutu za ka iya rubutawa, ko kuma mu ɗora ya kake, salam ya kake. Za ka iya cire wannan rubutu, wannan column. Yawa za ka cire wannan kalo bakin background nan da yake kai, za ka iya canja shi ya zama fari. Kana so kuma ka cire shi gaba ɗaya.
amma mu bari mu sashi a farin nan mu gani. Yawwa, to in ka gama rubutu abin da kake so, kaga za ka iya canja kalo daga nan, za ka canja kalar rubutun naka, za ka iya canja shi daga nan. Duk wanda ka ga ya birge ka za ka iya bari. Ka gani? To mu bari mu ga bulan nan. Yawwa, kun ga bulan nan ya birge ni, don haka za mu tai da bulan. Za ka taɓa wannan alamar good ɗin nan. Ka dawo, yawwa, kamar yadda kake gani ka rubuta text ɗinka, za ka iya zuwa ka ɗora shi a inda ka ga dama. Za mu ɗora shi a nan. Ka gani? Za ka iya ɗora shi a nan kana so nan. Duk inda ka ga dama dai za ka iya ɗora shi. Mu dai namu bari mu ɗora shi a nan. Ka gani? In ka gama abin da kake a nan sai ka shiga nan wajen save ɗin nan. Save garde. Nan wannan alamar ta gefen daman ka shine za ka shiga. Za ka yi click a kan shi kamar haka. Kaga ya ɗora ma shi a nan. To kamar yadda kuke gani, in dai naka sabo ne da baka bude shi, ba zai baka dama a wannan wajen ba, za ka ga wannan alamar ba. Sai ka ɗora foto ya kai 3 a nan fuskar. Kaga mun ɗora ɗaya, to za ka shiga ka ɗora wani. Yawa, kamar yadda muke gani, wannan na ɗora kwaya 3 kenan, to shine zai baka dama ka ɗora shi a WhatsApp ɗinka. Kaga wannan alamar ta hoto, wannan ne alamar ajut WhatsApp. Inda da English ne ina jin za a rubuta muku add WhatsApp, wannan koriyar alamar daga nan gurin. Mu da yake ya nuna mana wannan alamar tun da farko kamin mu ɗora fotuna kwaya 2, amma idan kai da haba ka buɗe shi farkon buɗewa ne a gurinka, ba zai baka wannan damar ba, sai ka ɗora fotuna sun kai kwaya 3 a nan. In suka kai kwaya 3 zai baka wannan damar. To daga ya baka wannan damar sai ka taba ta kamar da kuke gani. Za ka buɗe wannan inka, za ka shiga WhatsApp da kake so. Mu da yake muna amfani da WhatsApp biyu ne, ka gani. Za ka shiga haka, za ka taba nan na gefen daman nan. To kun ga ya bamu, ya kenan ya je cikin WhatsApp mu. To shikenan za mu fita gaba daya, za mu je mu shiga cikin WhatsApp mu kamar da kuke gani. To sai ka samu wanda kake so ka tura ma, ka shiga cikin number nashi. Nan wajen alamar inda stikoki suke nan za ka shiga kamar haka. To ka gani zai nuna maka file din naka nan gurin, file din da ka jera. Wannan da yake ba yau na hada su, wayannan sun dade da na hada su, amma za ka ga file din naka. Kaga gashi nan, wannan shine file din da muka hada yanzu. Kun gani ɗayan bai bayyana ba, amma ga kwaya biyun sun bayyana nan. Bai bayyana ba, za ka iya zuwa ka kara ɗorawa. Ka gani kana so ka tura gani kamar haka, za ka tura ɗayan ma za ka iya tura shi kamar haka, da ka taba zai tafi. To insha Allah wannan shine karshen darasin namu kamar da kuke gani. Wannan shine karshen darasin namu. Da haka in kuna so za mu gwada muku yadda za ka yi hada suna makamancin wannan. To mun gode, masha Allah. To barkan ku dai jama'a, fatan ne kuna cikin koshin lafiya. Da yawa daga cikin mutane suna tambaya ta cewa a cikin WhatsApp suna tambaya ta, suna cewa wai bu san menene subscribe, bu san ya ake danna alamar subscribe ko bu san amfani shi. Amma yau dai zan gwada muku yadda ake danna alamar subscribe sannan kuma da karamar sanarwa. Idan kana so ka danna alamar subscribe, kamar yanzu a ce misali ni ne wannan bidiyon da kake kallo, sai ka duba a kasan bidiyon kamar nan za ka gani zuwa alamar subscribe, sai ka taba ta kamar haka. Bayan ka taba alamar subscribe za a gwada maka alamar kararrawa, sai ka taba wannan alamar kararrawa kamar haka. In ka taba ta zai gwada ma alamun kwaya 3 kamar yadda kuke gani, sai ka taba wannan alamar ta sama, shine wannan alamar kararrawa sama. To insha Allah daga ka taba wannan alamar, daga nan bidiyon da muka dora insha Allah za ka gani shi ba tare da ka sake danna wannan alamar.